al'umma na zo kan ku shawara ce na zo zan baku a fahimta ta siyasar nan ba dai wanda yake son ku masoyi ɗaya ne ke son ku ma'aikin Allah ne na ku wanda ya bi shi ya yi rabo ni dai manzo na shi na rike mu fara kan jam'iyyar nan da ke mulki APC ce miye abin da ta yi muku ne a kakar nan ba ce in ce zalunci dukkan yayi yawa kasar nan gaskiya ɗaya ce mu gane wanda yake son mu ba zai mana wannan mulkin ba ana ta kashe al'ummar mu maza mata a cikin zamba a kama mutane kuma a ce a bada kuɗin riba babba wasu ma sai an bayar amma su kashe su wayo ya rabba wallahi dukan mu dawo gun ma'aikin Allah shi mu rike kaya komai yayo tsada a kasar nan sai lamarin kunci ka samu kuɗi ma yayi wahala saboda a aikin ba yanci in kai karatu ba aiki ku duba abin nan kwai ɗaci in mun so Allah ya sauki mu zo manzon Allah mu rike lamarin noma ya lalace ku duba yanda ya dawo ma kinafas sun zo sun kore manoma ba wata alfarma sun kone gidajen su sannan matayen su duk sun kama wannan zaluncin yayi yawa yau mai mulkin nan za mu sake in ka dawo edisin ma fahimta ta ce za na faɗa waɗanda suke edisin nan dukansu a kansu suke ta faɗa da sun san ba wata riba ma wallahi ba sa man na faɗa ku gane dukkan zancen su karya ce dukkan su mu sake tuna wasu yan edisin nan da su aka buɗe APC PDP ma da za ku tuna wasu su ne ADC ku gane wannan zancen nau shine gaske ba ko akasi to kowa kan shi yake duba shi yasa dukkan su mu sake amma